Labaran safen kenan yanzu kuma sai cikakkunsu tare da ni Ibrahim Hassan Bakwadan Batta. Shugabannin kungiyar kasashen ECOWAS za su gudanar da wani taron gaggawa gobe Lahadi game da juyin mulkin kasar Nijar a babban birnin tarayya na Najeriya da ke Abuja. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa mai dauke da sa hannun kakakin fadar shugaban kasa Dele Alaki. Alaki ya ce shugaban kungiyar ta ECOWAS kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin kawo ƙarshen matsalar juye-juyen mulki a yammacin Afirka. Ta cikin sanarwar shugaba Tinubu ya yi fatan wannan taron nasu zai zama wato silar samar da matsaya guda wadda za ta ba da damar mayar da jamhuriyar Nijar kan turbar demokuraɗiyya. Sanarwar ta kuma ci gaba da cewa mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris da sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres sun buƙaci Bola Tinubu ya yi duk mai yiwuwa wajen dawo da martabar jamhuriyar Nijar ta hanyar kwatuta daga hannun sojoji a wata tattaunawa da su ta wayar tarho. Ranar ma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya kaɗi matuƙa da juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar. Buhari ya nuna damuwarsa kan makomar tsarin demokradiyya a kasar da kuma halin da hambararren shugaban kasar Muhammad Bazoum da iyalansa ke ciki. Ya ce kamar sauran 'yan Najeriya shi da iyalansa sun damu matuƙa da halin da ake ciki a Nijar. Buhari ya yi addu'a da kuma fatan cewa za a iya dawo da abubuwan yadda suke a baya da kuma tabbatar da lafiyar shugaba Bazoum din da iyalansa. A nan kuma kungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta ce za ta fara zanga-zangar lumana a sassan ƙasar nan daga 2 ga watan gobe. Shugaban kungiyar reshen jihar Kano Kabiru Irwani bayyana hakan a zantawarsa da Premier Radio. Ga ƙarin bayanin da ya yi kan matsayar kungiyar kwadago ta ƙasa. Wannan batu kungiyar kwadago ranar talata ta yi taro na wani bangare da cikin shugabancin da ake kira da Central Working Committee sun fitar da sanarwa ga manema labarai cewa sun ba da kwana 7 a cikin wannan kwana 7 idan ba a cika manufofin da kudurkan da suka nema ba za a tafi zanga-zanga. To Allah cikin ikon da shi wannan kwamiti duk abin da yake ba zai tabbata ba sai an kirawo taro na ƙasa baki ɗaya wanda haɗa jihohi. An kira shi jiya wannan taro ya aminta da abubuwan da ƙungiyar wancan kwamiti na Central Working Committee ya bayar. Kabiru Inuwa ya kara da cewa wannan karan babu yajin aiki domin akwai hukuncin kotu da ya dakatar da kungiyar kwadagon. An sale an aminta cewa ranar 2 ga watan Agusta za a shiga zanga-zanga ta neman kalubalantar waɗannan kare-kare. Ba kamar inda mutane suke faɗar yajin aiki ba yajin aiki za ta domin yajin aiki akwai hukuncin kotu a kai cewar kotu ta ba da oda cewar kungiyoyin kwadago su shiga yajin aiki. To amma wannan oda ba ta shafi zanga-zanga ba wanda yanci ne na ƙasa inda za su yi a cikin lumana ko yana da iko aiwatar da hukuncin da kungiyar kwadago ta yake kenan ana kan shi a garin zuwa ran 2 ga wata in dai gwamnati bata abin da ya kamata ba wannan zanga-zanga za a fito a fara yin ta da ikon Allah. Shugaban kungiyar kwadago reshen Kano kenan da yake karin bayani kan matakin kungiyar kwadagon kan tsadar rayuwa a kasar nan. Tanan kuma babban bankin kasa CBN ya kara kudin ruwa da kashi 18.75 daga kashi 18.5 wanda ya kasance mafi yawa da aka taba samu a cikin shekara 22. Magaddashin gwamnan babban bankin Fulashidin wato Shinobi shine bayyana karin a lokacin da yake ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan taron kwamitin tsare-tsare kan harkokin kuɗaɗe na kwanaki 2 wanda ya gudana Abuja. Kan wannan batu wakilinmu Ahmad Adam Ya'u ya tuntubi darakta ko kuma Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage malami a tsangayar tattalin arziki a jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano game da